Alo? Wace ne na gaya ma ba a sayar da sigari a nan shagon kaƙi. Ka turo yaro na gaya ma ba a sayar da sigari amma ka ƙi ji. Ka turo yaro na gaya ma. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya aka yi Lafiya lafiya. wallahi a gari ya aiki. Ya kasuwar. Ajiya lau. Abin da ya ci na bakari. Ala, nuna cin shi din nan. Cin shi din nan? Ya amsa musu. To ba ni guda ɗaya. Hai, kalile nan. Ba ni ta na dora, ba ni ko Okay. ba ni wannan guda ɗaya. Za ka kora ki. Ba ni leda. Wallahi lamarin yanzu kasan ya canja. Rana ba Kasar ce sai da. wallahi nan. Wato su aiki. Wato su aiki. Kayan shago malam. Ai abin da zan siya na gama siya na tunani. A wannan ne. A gaya ma gonar gaba za a kai takin, ka zo ka ce wani waya kai. A ba wannan gonar. A ba na kai taɓo mata. Na kai taɓo gonar. Ha ba to Allah. Ha sai kuɗi. Malam na baka kuɗi mana. Ka bani kuɗi. Yanzu mun baka 500 ka fito ka ce ba dai ko dai taki. Malam yanzu ko nan ba fara baraka da hankalin zai riki. Ka zo ka ce wani baka ka zo ka ce ba ku Ka zo na daga waya ba ka bani kuɗi ba ka ce wani. masa musa jani. Ya jama'a. Nomar wallahi. Ya tura yaro ya baka ya Malam ni zan mutu ban ban canji na. Kai malam wai da gaske wai kai da gaske ma kake? 500 fara baka ban To ni canji na na siya kaf kuma a jikina nan har yanzu na gaya ma ban yi ma wani cinikin ma da zan rike 500 To ya kake so? Wai ban so ma haka wannan bawan Allah ya fa tun yaushe nake samun irin wayannan matsalolin. wa zuwa fane sai ya na bashi 100 kada nake da me yake faruwa na zo na bashi kuma wai mun bashi Wai 500 wai ya bani 500 waya ba ka bugo mu ko na ka amma wai ka ji wani ya bani 500 na baka da mutanen nan haka dama irin zamanin nan ko sai a rika kamar ya irin zamanin nan imana ni dama na san irin wa'annan gaba ɗaya sai a hankali sai su zo su sai kaya amma wai ba su biya wani malam ka gani fa kalili fa ka so ka ce wani yin baya mutum alaji ai an mutanen nan haka su haka oke to ma wai yanzu kana nufin jikin ka ba ko sisi kenan 500 din da nake take mai ko nake da ita kuma na bashi ta 500 din da bashi take kuma take da ita mutum yana cajan shi idan ka samu kuɗin nan a jikinsa sai na hutu da asaya na ta Wani menene me wannan? na mun kiro nan ko ko wani maza a gidan Allah na mun ka Ina dan gangaren kwanan nan ne. ko ma hadan ci Wannan me? Ana kisa ba. to ai Dan ba haka kake? ni ba kai malam ni ba haka Mutane irin wannan. Allah ya yanzu yan nan ba dole ma ka kai to A nan za ka zo ka ne.